Ya kana kallon nan hanyar fita ce zaka zo ka tare mana hanya. Baka san ta nan ake shigowa ta nan ake fita ba? Me ka faɗa wace yarinya? Ban samu damar faɗa mata abin da yake zuciyata ba. Me kake son ka faɗa mata? Na so in gaya mata cewa ina son ta. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin yarinyar da ta shiga zuciyata lokaci guda kamar ta ba. Can ta shiga can cikin zuciyarka ko daga baki take? Can ciki, can ciki ta shiga. Ta yi kane. Ko kai magana ciki ne? No, ba na ciki. Duk so nake ga kowa yana kinta. Za ka yi cire ta a zuciyarka ko ba za ka yi cire ta? Bro, duk wannan lissafin na san shi. Za ka yi cire ta ba ko? Za ka yi cire ta ko in jefa shashi a cikin zuciyarka ku zauna tare. Ini ita ɗin banza, wallahi na dare da cire ta ba ma san ta ba. Ashe dai kana